gaida ke Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Bari dole zan sa ilahana halikin da shi yayi ko ina, yarda na yaban yar imamuna Sayyidi Ali na Zainaba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Rabbana salati ka karawa shugabanmu mai tarin baiwa, kada alihi gatan kowa, alubaiti ba za mu bar su ba. Labbaika Karimi Imam Ali na Fadima ya ga munzali, Alhassan Husaini diyan Ali wa Mukarrama na Zainaba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Kai da Shehu Tijjani Jiyali dan Fodi Kumaini jinin Ali, har da Shehu Barhama Adali Sheikh Nasiru Kabara farin uba. Lafiya Habibi abun abi Sayyid Ibrahim Magribi, kai da dan Muhammadu Mahmudu da dan Yahaya Sheikh Shehu Yakuba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Sai mu je ga Majnunu Fadima dan garin gure mai mukarrama, ci batunsa kullum a sallama wa alubaiti ƴaƴan mujtaba. Salamun alana na Zainaba, kanwar su Hassan al-Mujtaba, ba kamar su wallahi Zainaba, baitukan su ba za na bar shi ba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Na Zainaba bintu Fadima, jaruma Karima Mukarrama, ta Husaini labbaiki jaruma, makiyanku ba za mu so su ba. Ya akila ke zauwa tambari, na faɗa na yaɗa gari gari, na faɗa kikin zarce ayari, matsayin ki ba za a san shi ba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Makiyanki su za su sha wuya, lahira mazaunin su hawiya, Allah wadan yasidun ma'awiya, tsinuwa gunsa ba za na bar shi ba. Mumini yake son su Zainaba, munafiki yake kin su Zainaba, makiyin su dai ya tauna guba, dan aljanna ba zai shige ta ba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Na Zainaba amshi baituka, da na yo gare ki ta baraka, alubaiti ku yi minni ɗaukaka, duniya kiyama na yo gaba. Karima Mukarrama yar gidan Ali na Zainaba. Ummu Salma matar Mujtaba. Ummu Salma matar Mujtaba. Ya Nasir Fiyano na ɗahiri, na Mukarrama doka tambari, Ummu Salma sun yi wa shiri, yabanta ba za na bar shi ba. Dole gaida ke Ummu Salama, ta gurin dukkan al'umma, masu son ku su za mu girmama, makiyan ku ba za mu so su ba. Ummu Salma matar Mujtaba. Mai halin kwarai dole gaida ke, bayan Khadijatu san ba yake, tutiyarki ne kika tsarkake, kika sanya kaunar Mujtaba.
mai kula da manzon mu ummati ita umma ba ta cece kuce ai bayan Khadijatu san ba mace da za ta kai ta matan Mujtaba Ummu Salma matar Mujtaba kin gaji Khadijatu wajen kula da annabi kin samu falala kin so Ali waliyullah da nana Fatima mamar Zainaba ai Imam Hassan da Husaini ma suna alfahari da Ummu Salama ta ba su kula Ummu Salama ko ta ba su ba za ta bar shi ba za ta yi Ummu Salma matar Mujtaba a cikin yabon Umma Zakira zan gaida Khadijatu al-Kubra mamar su Fatimatu Zahra baitukan su ba za na bar shi ba Ummu Salma ki san da ni a cikin masoya ki sa da ni Tahir na kambam ya dau nauyin kiɗan yaban ki yarje yayo gaba Ummu Salma matar Mujtaba ya Allah makaki na duniya kare mana ya'u na aliya malamin mu mai ba mu tarbiya san batulu shi ya saka gaba sana sanya aya inusa ne autan ahababu mai sanki ne na Shu'aibu yayan mai Musa ne baitukan ki ba za na bar shi ba Ummu Salma matar Mujtaba salamun ala da hamadani salamun ala haidara gwani salamun ala Husaini wa Fatima Ummu Zainaba